Yauwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a wanda yake sabon shigowa wannan gidan ya mana liking da subscribing da kuma danna alaman ƙararrawa. To jama'a yau zamu yi misali da wannan application ga masu koyo trading, yadda ake saya da kuma yadda ake saida coin. Yanzu ga shi nan wannan sum game ɗin shi mutum zai je yayi downloading a app store ko kuma play store, ko kuma zan ajiye link ɗin ne a ƙasa sai mutum ya danna link ɗin zai kai shi a play store ko app store sai ya ɗauka. Yanzu idan mutum ya zo a nan ciki kun ga trading nan, bayan ka yi registration idan ka register ka kammala, nan ga trading nan ga exchange wajen da zaka canza naira ta koma USD ko ka canza USD ya koma BTC da dai sauransu. Nan kuma wajen da zaka riƙa mining ne kullum kana samun dala kyauta ko BTC. Nan wallet ɗinka ne, nan kuma more option idan ka shiga za ka ga sauran bayanai. To yanzu bara mu dawo trade. Bari mu shiga mining, nan wajen da ka ga wannan abin kamar gatari idan ka danna shi yawwa kun gani idan ka buɗa ya kawo ka nan kun gani ga BTC ɗin nan nake mining nan na kai 5.16 USDT wannan BTC ɗin. Idan kana son kai mining ɗin idan ka shigo ka danna wannan bayan ka yi registration wannan gatarin sai ka zo nan wajen sai ka danna shi, idan ka danna shi za ka ɗan jira, yawwa idan ka jira ga wasu ababe nan guda uku ya kawo ma a sama, yana nufin ka danna su ga su nan ya aje an ɗan sa rububi a cikinsu ana so ka zaɓa saboda su tabbatar da kai mutum ne ba robot ba. To sai ka zo yanzu wannan na farkon ga shi nan sai ka danna shi number one kenan, wannan na biyun kuma ga shi nan sai ka danna shi number two kenan, wannan okay ɗin shi ma ga shi nan sai ka danna shi, sai ka zo nan wajen okay sai ka danna okay ɗin. Ka ga ya fara yawwa ya fara tafiya, nan bayan awa huɗu zan zo in sake dannawa in sake mining da haka har su baka dala 10. Kun ga withdrawing minimum 10 USDT bakin dala 10 za ka iya withdrawing. Yawwa to shawarar da nake ba mutane kar ka saka kuɗinka ka bari idan ka yi mining sun ka baka dala 10 ɗin sai ka yi withdrawing ɗinsu, nan da ka danna withdrawing za su maida ma su a nan wallet ɗinka. Idan suka maida ma wallet ɗinka nan za ka gan su, da yake nan ni ina demo account ne kun ga dala ɗi ta 48,362 amma nan demo ne ba wai really ba ne, ba real account ba ne. To bari in maida shi real account mu ga. Yanzu ga shi nan a real account, bara in je wallet ku ga. Yawwa kun gani yana 0 ban da komai, amma da na yi withdrawing ɗin can za ku gan shi. To nan ga coin nan su Tether, su Bitcoin, su Tron, su Bitcoin Cash ga su nan dai and whatever. To yanzu za mu yi koyon yadda ake yadda ake trading, yadda za ka shiga kasuwa ka sayi sai ka saida. To za mu koma a demo account na wasa kenan na koyo. Ga demo account nan sai ka kunna shi, kar ka yadda ka fara kasuwanci ba ka fara da demo ba, ka fara da shi har ka koya, don in ka je ka fara kawai na real ba ka koya ba a nan demo to za ka je ka ta hasara. Sai ka zo ka kunna shi demo okay sai ka danna. Idan ka danna shi za ka jira, yawwa to ga shi yanzu yana akan trade. Sai ka zo idan kana da dala a ciki, tunda demo ne akwai daloli ciki amma duk dalar da ka gani ciki kawai an baka ita ne ka yi trading ba wai na gaske ba ne. Sai ka zo nan ni zan siya BTC versus USDT zan yi trading da su, kai kuma za ka iya ɗaukar Iridium ko kuma wannan ga su nan dai coin bila adadin ga su nan wanda duk ka ga za ka iya. To
amma wanda zai farawa ya fara da BTC saboda shi ko da zai faɗi ba zai faɗi sosai ba, shi da iridium ga ya nan saboda sanannun coins ne. Sai ka zo ka danna kan BTC ɗin, idan ka danna kai ne ga buy nan green ga sell nan, to sai mu danna buy tunda saye za mu yi. Idan ka danna buy sai ka zo ka rubuta ko na dala nawa kake son siya, nan yana dala 10,000 bara mu maishe shi dala 10. Another amount, yawwa dala 10 ya yi. Ya gashi dala 10. Sai ka zo ne wajen wannan layin sai ka rage shi saboda in ka ce za ka bar shi nan za ka yi hasara sosai, sai ka mai sai over 5 in times 5, ka gan shi nan times 5 sai ka bar shi a nan. Sai ka zo a nan ƙasa wannan take profit ɗin sai a kunna shi, sai ka kunna shi a nan +3, idan ribar ka ta kai +3 ya kashe ma trading ɗin ya ajiye ma riba. Nan kuma stop lost idan shi ma ka kunna shi, shi ma da ya kama -3 sai ya kashe ma, ka ga ba za ka yi hasara sosai ba, za ka ma iya kunna su ka je ka yi bacci. Sai ka danna save, idan ka danna save sai ka zo nan kai confirm buy, sai ka zo kai confirm yeah order has been placed. You don't have any active, yawwa to yanzu mun riga mun siya yanzu. Bara mu je wallet mu ga. Ina zuwa. Yawwa kun gan shi nan ga su nan yana okay, wannan sorry na jiya ne yesterday. Sai an shiga nan open trading sannan za a yi wancan setting, yawwa a nan open trading. Kun gan shi nan idan ka zo buy ɗin nan kamar dai yadda muka yi ɗazu, sai ka zaɓa dai kwatankwacin dai kamar yadda muka yi ɗazu. Sai ka rage wannan ka mai sai times 5, ka zo nan ka yi take profit and stop losing, sai ka yi save ka yi confirm buy.